علوم القرآن علوم القرآن علوم القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu sauraronmu da kallonmu a wannan kafa ta Ulumul Qur'an TV, na muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Alhadi Yunus. Insha Allah ta'ala zan kasance tare da ku a cikin wannan maudu'i mai suna at-ta'rifu bil Qur'ani al-Karim wa asma'ihi, ma'anar al-Qur'ani da kuma sunayen shi. To kamar yadda muka sani, yana da muhimmanci kwarai da gaske mu san menene al-Qur'ani, kuma mu san ainihin abin da ake nufi da wannan lafazi na Qur'ani. Sannan kuma yana da muhimmanci mu san waɗanne sunaye ne Al-Qur'ani yake da su, kamar yadda ya tabbata a cikin ayoyin Al-Qur'ani mai girma. A farkon fari za mu soma da ta'arifin Al-Qur'ani a lugance, wato ma'ana fil lugha. Sannan kuma mu tattauna dangane da abin da malamai suka ce akan shi lafazin Qur'an, daga ina aka samo shi. Sai kuma mu tattauna dangane da abin da ya shafi da wato Qur'ani a wajen malaman Qur'ani. Kafin nan kuma daga ƙarshe mu yi bayanin yadda Al-Qur'ani yake da sunaye daban-daban. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Maudu'inmu na farko shine Al-Qur'anu fil lugha, ma'ana Qur'ani a harshen Larabci. Wannan lafazi, kamar yadda malamai suka faɗa, sun bayyana cewa lafazin Qur'an ya zo ne akan wazanin fu'ulan. Wato su Larabawa suna da wani ilimi da ake ce masa wato ilmu sarf, wanda ilimi ne da ake auna kalmomin Larabci da su, wanda da hakan akan iya gane kalmar da take da wato ƙarin harafi da kuma wadda ba ta da ƙarin harafi. Da saboda haka lafazin Qur'an suka ce ya zo ne akan ma'aunin fu'ulan, wanda misalinsa a cikin kalmomi su ne kamar irin su gufran da su shukran da su rujahan da sauransu. Kuma suka ce lafazin Qur'anin nan to yana daidai da lafazin qira'a. Abinda kuma ake nufi da qira'a shine karatu. Kenan a takaice, idan aka ce Qur'an a harshen Larabci, ana nufin karatu kenan. Wanda wannan ma'ana na Qur'an bi ma'ana qira'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana shi a cikin wata aya ko waɗansu ayoyi daga cikin suratu Al-Qiyama, a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. An samu tafsiri daga Abdullah ibn Abbas, ya fassara lafazin Qur'ana da ya maimaita a cikin wannan ayar sau biyu da cewa ana nufin qira'a kenan. Wato ma'ana inna alaina jam'ahu wa qur'anahu ay wa qira'atahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana ay fa idza qara'nahu fattabi' qira'atahu. Waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su yana mai bayyana wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama cewa idan an saukar masa da wahayin Alƙur'ani, kada ya wahalar da kanshi wajen ya dinga bibiyan mala'ika mai wahayi wajen abin da ake karanta masa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka rawaito
ya kasance idan ana masa wahayi saboda gaggautawa da haddan Qur'ani sai ya dinga bibiyan Jibril alaihi salam da karatun. Idan Jibril alaihi salam ya karanta aya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya motsa harshen sa ya karanta ayar tare da shi. To wanda kuma hakan yana wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi guda biyu domin ya bayyana masa ba sai ya wahalar da kanshi wajen karanta alkur'ani da haddace shi ba, amma kuma Allah ya lamunce masa haddan alkur'ani. Shi ne abin da Allah ta'ala yake nufi da cewa inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Abin da yake kanmu shine mu tattara ayoyin qur'anin nan mu karanta shi a gare ka. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Idan muka karanta shi, ma'ana idan ana maka wahayinsa, to sai ka bi karatunsa, ma'ana ka bi karatun da sauraro, ba ka bi karatun da karantawa ba. To ala ayi halin abinda ake nufi da qur'anahu a cikin wannan aya ana nufin qira'ata alqur'an. Da saboda haka alqur'ani a harshen larabci ana nufin wato abin karantawa. To sai malamai suka bayyana cewa shi wannan lafazin qur'an to ana iya mayar da harakan da yake kan hamzan, wato fatha kenan, domin idan muka ce qur'an hamza din yana da fatha, ana iya mayar da shi kan ra'un da ya zo kafin ita, wato ra'un din za mu samu cewa yana da sukunun. To malamai suka ce to ana iya mayar da fathan da ke kan hamza ya koma kan ra'un, sukunun din da yake kan ra'un kuma a mayar da shi kan hamza, wato za a iya juyawa kenan. To a hakan sai ya zama Qur'an, maimakon a ce Qur'an sai a ce Qur'an, wanda an samu wata ƙira'a ingantacciya wadda ta karanta wannan lafazin Qur'an a cikin ayoyin Alƙur'ani. Saboda haka wannan kenan. To maudu'i na biyu dangane da Alƙur'ani shine lafazin Qur'an daga ina aka samo shi, daga ina aka tsago shi. Wannan abu ne wanda malamai suka tattauna shi da yawa, kuma sun samu saɓani da yawa akan lafazin Qur'an, shin tsagowa aka yi ko kuma ba tsagowa aka yi ba. Sannan kuma hamzan da ke cikin lafazin Qur'an asali ne ko kuma ba asali ba ne. Wannan za mu samu maganganu kamar guda 4 a cikin wannan saɓani. Magana ta farko wanda aka rawaito daga Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa lafazin Qur'an ba a tsago shi daga kowace kalma ba. Sannan kuma batun hamza asali ne ko ba asali ba ne, wannan duka babu shi. Ya ce Qur'an suna ne kawai da aka sanya wa littafin Allah da aka saukar daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi a wajensa lafazin Qur'an ismu alam ne. In aka ce alam shine sunan da aka azawa wani abu, ya zama wannan abin yana amsa wannan sunan kawai, shine alam. Kamar yadda idan muka ce mutum, kun ga wannan mutum suna ne da ya kunshi duk wani ɗan adam. Amma idan muka ce Muhammad ga wani ko Abdullahi ga wani daga cikin mutane, to wannan Muhammad ko Abdullahi ɗin shi ake ce masa sunan alam. Ta saboda haka Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa Qur'ani ba a tsago shi daga qira'a ba, a'a suna ne kawai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa littafin nan da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan kamar yadda aka sanya wa sunan littafin da aka saukar wa Annabi Musa at-Taura, littafin da aka saukar wa Annabi Isa alaihi salam sunan shi Injil. Ce to haka shi ma alkur'ani aka saukarwa annabin mu sallallahu alaihi wasallam da wannan suna
ba tare da wai an samo shi daga lafazin qira'a ko kuma wani abu daban ba. To wannan shine ra'ayin Imamu Ash-Shafi'i, kuma Imamu Suyuti a cikin littafinsa Al-Itqan fi Ulumil Qur'an ya zaɓi wannan ra'ayi na Imamu Shafi'i. Magana ta biyu wanda aka rawaito daga Imam Abul Hasan al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari shi kuma ya tafi akan cewa lafazin Qur'an an tsago shi ne daga qarana shay'u bi shay'i. Da idan aka ce qarana shay'u bi shay'i shine hada abu da abu. Wato ma'ana an ciro lafazin Qur'an ne daga lafazin qarana. Da harshen Larabci idan aka ce qarana ma'ana hada wani abu da wani abun daban kenan. Yace abin da yasa ake cewa Al-Qur'ani Qur'an da wannan lafazi kuma tare da tsagowa daga qarana, saboda wato ayoyin Al-Qur'ani har hada su aka yi, kalmomin Al-Qur'ani har hada su aka yi, surorin Al-Qur'ani su ma har hada su aka yi. To tunda Al-Qur'anin tattara su aka yi, kalmomi da kalmomi, surori da surori, ayoyi da ayoyi, to shi yasa ake ce masa Qur'an. Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Al-Qur'ani. A farko na sa Allah sarkin da yayi ya akwai yayi babu, Rabbana ka kare mu daga dukkanin sharruka ya rabu. Ka ƙaro salatin Saidu Muhammadu Mustapha mu Habibu, ka sanyo sahabbai wanda suka yi tsantsar riƙon Qur'ani. Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Al-Qur'ani. Ga mai kishin addini yanzu ga dama ta samu. Ulumul Qur'an TV wata kyauta ce a gare mu.